Wato Allah ko, duniya bata shirya yaƙin Iran ba. Kai gabaki ɗaya nahiyar Turai da Amurka ba su shirya yaƙin Iran ba. Me yasa na gaya muku? Wani labari na karanta wanda na ji yana da kyau ma in zo in ba ku labarin. A lokacin da ake yaƙi tsakanin Iraq da Iran, bacin sojojin Saddam Hussein sun ƙwace wani gari can sunan garin ma Khorramshahr, kusan sunan ma garin dai sunansa ɗaya da wani makamansu da ke nan da ke cikin arsenal ɗinsu. To lokacin da suka kama wannan garin nan, suka kashe wata yarinya suka rataye ta a jikin wata gada. Wacce daidai da in zaka to ka shiga ka fice zaka iya ganin koma me aka rataye me aka aikata don sojojin Iran su ga wannan gawar yarinyar nan. Ai kuwa general na wannan lokacin nan ransa ya ɓaci, ya ji ɓacin rai, ya tura dakarun sojoji ya ce ko yaya za a yi su je su ɗauko wancan baiwa Allah an kashe ta fa ba ta raye fa, wanda a ka'ida in wata ƙasar ce za ta ce bari su kyale su kurin gaggawa tunda mutum ya riga ya mutu ko ba haka ba. Shi kuwa wannan ɗin shi kuwa wannan janar ɗin ya ce shi ba zai yadda ba sai ya tura dakarun sojoji. Wallahi tura dakarun sojoji sai da aka yi asarar rayuka guda 3 na sojoji. Ina gaya muku akan fa a ɗauko fa matacciyar gawa fa guda ɗaya fa. Wannan yana nuna maka abubuwa irin na stereotype da ake yaɗawa akan 'yan Iran yadda suke wulaƙanta ba sa ganin matansa da daraja waye menene kaza ku ji fa gawa ce fa wannan fa saboda an riga an sheƙe ta. Amma aka tura sojoji da yawa su je su ɗauko wannan gawan nan su fafata da wannan sojojin nan. Haka suka shiga aka fafata da su a cikinsu mutane 3 suka mutu akan wannan yaƙin nan suka dawo da ƙarshe suka ɗauko suka yi nasara suka ɗauko wannan gawan nan da aka rataye suka dawo da ita cikin Tehran. Shi ne mutumin nan aka sa shi a gaba aka ce don me yasa zai yi wannan ƙasa da zai tura sojoji da yawa haka akan su je su ƙwato wata gawa ce fa me yasa zai yi haka. Shi ne ke cewa wannan yarinya a wajensu kusan ita ce ma mutuncin ƙasa haka suke ganin 'yan Iran mata a gurin su ne mutuncin ƙasarsu. Don haka ya ce ko da a ce abin ya ƙara faruwa ce zai ƙara aikata haka ba abin da zai sa shi ya aikata haka. Ya ce shi wa'annan mutanen ya nuna wa'annan mutanen da suka sauka da raya sun nuna ya ce yana sana aikata haka saboda wa'annan matan su ne mutuncin garinsu don haka ba zai taɓa zauna lafiya ba ya ji ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba zai taɓa samun nutsuwar zuciya ba ya ji an ce wai wata mace ɗan Iran an wulaƙanta ta an rataye ta kan titi don kowa ya gani. Wallahi hankalinsa ba zai taɓa kwanta ba. Ya ce duk da cewa ya san in aka je aka ɗauko wannan za a ɗauko wannan yarinya za a san rayuka amma haka ya tura sojoji suka haɗa kai suka tafi su ma don su ƙwato mutuncin wannan yarinya nan da ƙarshe suka dada gawarta cikin gida iyayenta suka binne ta kuma aka asar rayuka guda 3. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan yana nuna maka abubuwa da ake faɗa tashoshin turan yamma da suke faɗa akan Iran akan yadda suke wulakanta mata a ce sun yi wa mata kaza da kaza duk wannan magana idan ka ji ka san dai ya rushe komai kai ka san dama propaganda ce mu ma dama mun san propaganda ce. Yawwa ku shiga comment section za ku ga link ɗina Telegram channel ina ku shiga ina sa videos na irin abubuwan nan na yaƙe-yaƙe da abubuwan of the latest duk bacin awa ɗaya nake sa a Twitter kai a TikTok kake ka shiga bio ɗina za ka ga link ɗina na Telegram ka danna in a Instagram kake ka shiga profile ɗina shi ma za ka ga bio ɗina na link ka danna ka shiga. Join za ku dinga samun update akai don dinga samun ina sa videos kala-kala na yakin nan da yake faruwa ba tare da na yi sansarin ɗin abubuwa ba saboda rikicin Facebook ba na so su wulakanta min account ɗina.